Don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kowa ya bar gida ta bar shi. Ai ko tunwo ina gaya ma kai billahi lambu yayi yadda nake so wallahi. Lambu ya ke sosai. Kai na manta ma ban gaya maka ba. Menene? Ina wannan nan wanda suke zuwa da muka siyayya. Kai! Su waye kenan. Wannan yaran wanda suke son zuwa soja. Idan Allah karfofi zaka ce mu ai karfofi ne wannan. Ka san yanda ya tire ɗin ya zama ƙato kuwa. Da Allah can kala ƴan matan ne yaushe zai je soja yayi wani tire ne ya wani kasu. Shai kam pro be easy. Ga nan da ya mana pro ba duk da muka kama shi. Allah ya ga da kuran sai. Haka nan a muje yake faɗa min ya ci mana mutunci bayan tafiyan mu kafin a yi mana fasin out. Me matsala ta da kai wallahi. Fasin out sun yi fa. Kai da Allah can wannan duk kala ƴan ni sai na taka yaro wuya ba wani soja wani waye. Ana da matsala wallahi. Allah wallahi. Sai da Allah rabu da ni mu shiga lambun mu dudugo su abubuwa. Yanzu mu je koya. Na ji lambun suna da lafiya ne wajen yake. Mu je waya kam down waya. Waya go. Wancan ba abokin gayan nan bane ba? Kware ko shine ba duk shi ake ce mako mu je ba a rama. Mu je ha ba. Sojojin nan ne ba. Ya wayan nan gayin nan ne ba. Wayannan gayan ne. Dan maza ka rika ce musu. To kai ina ka dai? Allah. Muje. Kai. Ina abokin kai? Ina abokin kai yake ba yanzu ma ku tare da shi a tsaye ba? Yana ina? Ina. Ya wasu. Ai ina da ta abokin na ba. Ka mutu inje. Yana ina. Wallahi ta mana inda yake bro sai ka ballo mana ita ce ga wani can sai ka ballo shi ga can wani dogo ga wannan ita ka ballo mana ita ce tabbas da muka kama shi wallahi sai ya rubu ballo shi ko ya iso ga ma cikin gudun ba oh come down na kaboye wannan abokin ka ne wallahi Allah wallahi ba abokina ne ba da mun gaskiya ba ba da mun gaskiya ta shiga wani Allah can ta shiga wani kure wallahi yan Barcelona ne mu wallahi yan Barcelona ba yan Barcelona ba mu kake ciwo mutunci wallahi oga please oga me ya kamata ne a masa yanzu kallon kwado za mu saka shi daga nan ya je can kunne ko ma menene za mu san hukuncin da Ready?